dama ana ta maganganu akan cewar lallai sai an zo wannan gaba ta batun tsige mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo daga mukamin shi saboda bai yi mubaya'a wajen mara wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf baya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ba. Kamar yadda masana da masu bibiyar al'amuran siyasa ke ganin wannan batu da kuma masu bibiyar shafukan sada zumunta, an ga yadda majalisar dokokin Kano ta fara wani shiri na tsige shi mataimakin gwamna, wanda ita kuma ta alakanta dalilinta da cewar akwai wasu zarge-zarge da take yi masa na badakalar kuɗi a lokacin da yake kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano. Idan aka kalli batun ta fuska ta farko da muka ɗauko batun na al'amari na siyasa, dama maganganu sun ta yawo a kafafen sada zumunta, ana ganin cewar za a zo wannan gaba, domin kuwa tun ma kafin a zo wannan gaba akwai manyan kusoshin gwamnatin jihar Kano wanda suka rika ajiye mukamansu, wanda suke ganin ba za su iya mara wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf baya zuwa jam'iyyar APC ba, bayan da ya sayo sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Wasu kuma da suke ganin za su iya mara masa baya suka tafi da kujerarsu suka mara masa baya, wanda kuma suke ganin ba za su iya ba suka rika ajiye mukamansu domin su nuna mubaya'a su ga jagoran jam'iyyar NNPP wanda kuma ake ganin shine ubangida na siyasa ga Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano. Wannan batu tun a wancan lokaci aka rika maganganu cewar ba a ji magana ko na ɗaukar mataki daga mataimakin gwamnan Kano ba a ji gwamnati ta yi magana akan shi ba, shi ma ba a ji yayi wata magana akan sauya sheka daga NNPP zuwa jam'iyyar APC ba, kuma ana ganin shi dama yana bangaren injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. A wancan lokaci tun ma kafin gwamna ya sauya sheka daga NNPP zuwa APC an yi taro na majalisar zartawa a Abuja, wanda da aka ga mataimakin gwamna a wannan taro sai aka rika mamakin ganin shi, wanda da an yi tunanin cewar ba ma zai halarci wannan zama ba. Tun a lokacin aka rika hasashen zai ajiye mukamin shi ko kuma zai kara jaddada goyon bayan shiga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagoran jam'iyyar NNPP. To sai kuma gashi kwatsam batu ya fito daga majalisa cewar ta fara yunkuri na tsige mataimakin gwamna daga mukamin shi, amma ita sai ta yi togaciya da cewar akwai wasu zarge-zarge da take ganin lalle ya kamata mataimakin gwamnan ya je majalisar domin ya amsa ko kuma ya kare kan shi daga waɗannan zarge-zarge da take yi masa, wanda ake ganin ita wannan shine dalilin da majalisa ta bayar. Amma kuma masu bibiyar al'amuran siyasa, musamman yadda aka rika nuna mubaya'a ga bangaren injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano da kuma wanda ake mubaya'a ga jagoran jam'iyyar NNPP sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ake ganin wannan ba zai rasa, sai ake ganin wannan shine kamar dalilin da ya fi karfi na yunkurin na tsige mataimakin gwamnan Kano Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Daga cikin zarge-zargen da majalisar dokokin Kano ta yi akan mataimakin gwamnan, wanda ta ce a lokacin da yake kwamishinan ƙananan hukumomi ya karbi naira miliyan 3 da miliyan 250, wanda ta ce ya karbi naira miliyan 3.25 daga ƙananan hukumomi na jihar Kano 44 har na tsawon wata 6. Ta kuma ce tana zargin ya fitar da fiye da naira miliyan 10 daga kowace karamar hukuma akan badakalar sayan magani daga wani kamfani ba bisa ka'ida ba. Sannan kuma ta zarge shi da cewar ya karbi naira miliyan 4.5 daga asusun kowace karamar hukuma na tsawon wata 6. Sannan kuma dai akwai zargin cewar majalisar dokokin Kano dai ta zarge shi da rashin bayar da cikakken bayani akan kudaden da aka kashe a wasu ayyuka. To waɗannan zarge-zargen su ne dalilan da suka sa majalisar, kamar yadda ta faɗa, cewar take ganin lallai akwai buƙatar dole sai mataimakin gwamnan ya je gabanta ya kare kanshi akan wannan zarge-zarge da take yi masa, kuma ta bashi wa'adin makonni 2. To abubuwan da ake magana akai yanzu shine koda majalisa bata kawo waɗannan dalilai da cewar su ne suka ja hankalinta take ganin ya kamata mataimakin gwamnan ya je, kuma idan ya gaza amsa waɗannan tuhume-tuhume da take yi masa, kila matakin tsige shi din shine zai tabbata. To kuma dai yaya ne, dama mutane sun fara tunanin cewa dole za a raba gari, ko dai mataimakin gwamna ya ajiye mukamin shi tunda dama shi yana tsagin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, ko kuma ya yi mubaya'a ga gwamna shi ma ya shiga jam'iyyar APC domin ya kare kujerar shi. To yanzu gashi an zo gaba. To yanzu me ake tunanin zai faru? Mataimakin gwamna zai je majalisa ne domin ya amsa gayyatar ta kamar da ta bukata, kuma ya kare kanshi daga waɗannan zarge-zarge da take yi masa, ko kuma zai yi murabus daga mukamin shi kafin ma cikar wa'adin da majalisa ta ɗiba masa na cewar idan bai je ba za ta ɗauki mataki na gaba. Siyasar Kano dai tana ci gaba da ɗaukar hankali tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauya
Sheka daga jam'iyyar da ya ci zaɓe a Kano, jam'iyyar NNPP, jam'iyyar jagoran shi kuma mai gidan shi a siyasa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, wanda kuma su 'yan Kwankwasiya har ma suke ganin babban abin da ya fi bata musu rai shine yadda ya haɗe da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma suke kallon shi a matsayin babban abokin hamayyar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a sha'ani irin na siyasa. Za mu ci gaba da kallon wannan batu da ma sauran batutuwa da suka shafi siyasar Kano da ta Najeriya da ma wasu al'amura da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, bangaren nishadi da makamantansu. Idan wannan ne haduwar farko da tashar mu, muna fatan a danna mana subscribe kuma a rika yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun